Tanimu. Tanimu gaya? Tanims. Yawwa. Yanzu mahaifan naka ne ba za ka musu biyayya ba? Ba zan ba. Me matsala ta? Me wadda mace take bukata wanda na rasa? Ke, da Allah ki sauraron haka. Ni fa na fi son kuɗi da komai. Ke ba kuɗi zaki ban ba. Wayanda muke waya muke chatting suna tura min datan nan kuɗi. Ke ba ki sai ki zo ki taimu magana. Har kina kira na gaya Tanimu. Yaushe rabon da a kira ni Tanimu. Kin ƙara ɓatan rai. Ki ware kin ji. Da Allah ki fita rayuwa ta fita rayuwarki. To shikenan. In dai duniya ce, ka je kai da duniya. Kan ayi na an yi wasu. Ni za ki gaya in bi duniya a hankali. Bari mu ga yanzu bari dan bi masu 070 ko zan yi dace. Kar ma mutane su gano na samun suna haɗa nan ba. Yau ta shiga. Halai? Odaro. Na'am? Odaro. Aikin da yarinyar nan ta zo sai ta haifar min da bala'i. Odaro. Halo? Ya cawo? To, an zo gurin. Ina! Masifa ta same ni yau. Da ka buga wannan sai ka ji ya raka ya fi kala 10 ban san ma ko iyayena suka zaga ma. Bari in buga yan 091 din nan in samu in sami yaran nan yan kwashe-kwashe 'ya'yan masu kuɗi wanda babanta zai jefe ni da shaggen irin gaben zag sai abin da na ga dama zan ci. In Allah yadda sai na fi babanmu kuɗi. Kowa sai ya ji ni.